bakin. Kariya ne ki bani da jinya. Wallahi sai ka goge. A ni da goye ki ba. Kawai ka saba ni ma hakuri ka tafi yanzu nan. Yaya amarya ai ranar kuma to sai mangariba zai fita. Fitan je ina. Safulai. Sai na yi sati ban ga wani ba. Allah ya Yan sutura. titi ba su ganna ba, titi ban ga titi ba. Dan Allah ka goya. Kariya ne. Bidiyo ba take yi. To katse an dan Allah ki katse zan mai kisi. Fari. Wannan da Allah ya sa zama daya ai da an yi tsaya. Damuwar sai da na fi ki tsawo. Ai yanzu dai na san na fi katse. Ai na.